Assalamu alaikum wa rahmatullah masu sauraro. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na daga taskar marubutanmu wanda yake zuwa muku daga nan ƙugiya Hausa tare da ni Aisha Isa Ibrahim. Shiri ne wanda ake domin nishadantarwa, faɗakarwa, gami da ilmantar da masu sauraro. Har yanzu muna nan a cikin littafinmu mai suna Firgita Samari, wallafar Kabiru Yusuf Anka. Bismillahirrahmanirrahim. Firgita Samari, kashi na 9. Ɗayan mai siffar raƙumi saboda tsayinsa ya kalle ta yana gwale idanu ya ce, "To ina kuma za ki je?" Harira ba ta yi magana ba, ta ci gaba da ƙoƙarin kauce masa. Babu wata hanya fa yarinya, da ma sayawa kika amsa tambayoyi. Shi ɗin mai siffar raƙumin shi ya yi wannan maganar. Kaga Tahir, ba fa ma yin jira a irin wannan lokacin, kai ka sani, cewar mafi gajartar cikinsu mai suna Jabir. Tahir ɗin ya yi dariya, wanda bai yi magana ba mai suna Nasir ya taya shi. Shi Nasir ɗin duk cikinsu ya fi su baƙi a launi. Kusan a lokaci guda suka miƙe hannu domin kama Harira. Ta yi ƙoƙarin kubcewa tana ihu da kuka. Sai dai lokaci ya ƙure mata domin suna dab da ita. Tahir da Nasir ne suka samu nasarar damƙe hannayenta. Shi kuma Jabir gaba ɗaya ya dadume ta, ya rukunkume, ya matse ta tam da hannayensa guda biyu. Kici Harira tana ƙoƙarin kwace kanta, a yanzu ba ta da damar yin ihu saboda Nasir ya rufe mata baki. Su kuma suna ƙoƙarin cire mata kayan jikinta. Abinka da mazaje uku akan mace ɗaya. Cikin kankanin lokaci suka cimma burinsu, suka yi mata tsirara, suka kuma jigata ta. Wanda har sai da ta shiɗe ta fita hayyacinta, sannan suka shiga biya wa kansu bukata a gare ta, ɗaya bayan ɗaya har suka gama. Tahir ya yi miƙa, ya lankwashe hannayensa guda biyu, cikin jin daɗi yana washe baki ya dubi abokinsa da suke gyara jikinsu ya ce, "Lalle yau dawa ta yi nama." Suka yi dariya gaba ɗayansu, san ba su damu da Harira da ke kwance cikin jini a suma ba. Jabir ya ce, "Dawa kam ya yi nama, an kama barewa." Suka kuma yin dariya, sannan suka kaɗa kawunansu suka bar wurin. Duk abin da yake faruwa a wurin ya faru ne akan idon Karima mai ɗan waken dare. Idan ta gama sayar da ɗan waken, sai ta shiga rumfarta ta yi lissafi, ta yi kintsa-kintsanta, sannan ta tafi gida. Da yake gidan nata babu nisa da inda take sana'ar. Tana cikin lissafin ne ta jiyo wannan balahirar, har ta koma ta ɓuya, sai ta fuskanci me ke faruwa. Ta leƙo ta 'yan rumfar tata, ta ga duk abin da ya faru. Dukkanin samarin ta san su, ta san gidajensu, domin su ma ba su da nisa da inda take, kuma kusan kullum nan ce hanyar su idan suka yi sha ko kuma ba su yi ba. Ganin hakan rankar ta jawo kanta jarfa, a gurguje ta tattara abin da ya kamata ta tattara na kuɗinta, ta kunshe ta sumama ta bar wurin. Harira kuwa a kwance a sume, ko juyowa Karima ba ta yi ba har ta isa gidanta. Gabanta yana faɗuwa, tana fatan yarinyar bata mutu ba, kuma a ce ta bar wurin kafin safiya. A wannan daren kwana tai tana kuka. Misalin karfe 2 hantsi ya yi sosai. Karima ɗauke da kayan haɗin ɗan wakenta, irin waɗanda take ɗaukowa kamar kuli, yaji, mai da sauransu. Tsananin son kuɗin Karima ya yi yawa, hakan yasa ita kaɗai take ɗauko kayanta. Kafin kaga Karima ta ɗaura wa almajiri kaya wai don ya kai mata wani waje don ta biya shi, sai dai idan ta tabbatar kayan za su hallaka ta ko kuma wani tsautsayi. Komai idan har ba dole ba, Karima ba ta siyansa da kuɗi, kuma ba ta biya a yi mata, ba ta iya bayar da sadaka bare kyauta. Da ta iso dab da wurin, sai ta ji gabanta ya faɗi, hankalinta ya koma daren jiya, tana tuna abin da ya faru. Babu Harira a gurin, da ta ga ta suma, to wannan yana nuna ko addu'a ta karɓu. Yarinyar bata mutu ba, kuma ta bar wurin, ko an ɗauke ta domin bata mutu ba. Domin da ta mutu da ta ga alama, da tuni ta ga masu baƙaƙen kaya. Ta ajiye ragowar kayan a gefen rumfar, sannan ta shiga rumfar ta ɗan dudduba domin ganin abubuwan da bata kimtsa su ba jiya. Ta kimtsa su a yanzu, ta ci gaba da shirin abin da ya kawo ta. Har ta yi duk shirin da ya kamata ta yi, ta ɗaura tukunya a kan wuta, ta ci gaba da dama ƙullin ɗan wake. Ruwa ya yi zafi kafin ta fara saku. Masu siye suka fara zuwa domin idan an gama a zuba musu. Kwashewar farko ta siyar domin ta zuba a kwanukan da suka riga suka iso. Ta fara saku na biyu. A daidai lokacin da za ta saka ƙullin ɗan wake na 5, hannunta ya gaza cilla ɗan waken cikin ruwan zafin. Gabanta ya faɗi, idanunta suka tsaya tak akan Harira da ke zaune ƙuri ta tankwashe kafa, kanta babu ɗan kwali, fuskarta a daddauje, tana ta wani furzar da yawu daga bakinta.
Hankalin Karima ya kuma tashi, a ranta ta ce yarinyar nan bata mutu ba amma ta haukace. Inna lillahi. Bata karasa ba, ta ji zuciyarta na raya mata ta hakura da sana'ar dan waken nan yau, domin lamarin yarinyar akwai tausayi da rikitarwa. Lokaci guda bisa wani dalili yarinya ta haukace, a ranta ta yi wannan tunanin. Sannan ta tambayi kanta, ko da ma mahaukaciya ce yarinyar nan suka yi mata, yaran nan suka yi mata faɗi. Ita kanta bata yarda da haka ba, domin a jiya da ta ganta bata ga wani alamu na hauka ba. To alamu dai sun nuna dalilin abin da ya faru jiya shi ya haddasa mata. Ta girgiza kai, ba don masifar son kuɗin Karima ba da ta haƙura da sana'ar nan a yau. Haka ta saduda tana jefa ɗan waken, amma duk jefa ɗaya sai ta kalli Harira. Don haka da mutum zai irga adadin ɗan waken da ta yi har zuwa dare, to da shi ne iya adadin kallon da Karime ta yi wa Harira. A cikin wannan hali ta tabbatar da zarginta cewa yarinyar ta haukace, sannan ta ga lokacin da wani ya taimaka ya bata abinci ta ci, ta ga yadda mutane suke kallonta, ta ga irin yanayin da take ciki na hauka, ta ga yadda take furzar da yawu, ta ga abubuwa da yawa, sai dai kuma ta rasa me za ta yi na taimakon yarinyar ko na faɗin abin da ya faru da yarinyar. Yadda Karima ke da masifar son kuɗi, haka take da masifar tsoro, don haka ta yi shiru da bakinta, kar ta je ta ce ta ga abin da ya faru ta shafa wa kanta kashin kaji. Akwai abin da ya fi bata tausayi ga Harira shine tunda ta zauna bata iya tashi ba, sannan ta ga fuskar tausayi wani abu akan haka. Ta lura ba don mutumin nan ya bata abinci ba, to ba babu inda za ta je ta nema. Idan har ba kuskure ta yi ba, ta lura a nan din har fitsari Harira ta yi a zaune, ko da yake mahaukaci menene ma ba zai yi ba. A ɗan lokaci ta yi tunani ko ina iyayen Harira ko daga ina ta fito, ita dai ba ta da amsa. A ɗaya ɓangaren kuma, haka kawai Yusuf ya ji ya damu, kuma gabansa yana faɗuwa. Ko damuwa ko faɗuwar gaba saboda hatsarin da suka yi ba, haka kuma ya rasa dalili. Zuciyarsa tana ta zayyano masa yadda abubuwa suka faru. Yanzu babu wani abu da ke gabansa da ya wuce ya je ya ga Harira. Idan ya rufe ido ita yake gani, idan ya buɗe ma haka. Idan zai yi magana sai ya ji kamar maganar ta zai yi, idan ya yi magana kuma tunaninta yake yi, idan ya yi shiru kuma tunaninta yake. Ya dubi likitan da ke rubuce-rubuce ya ce, yallaɓai, ka ce na samu sauƙi kuma an sallame ni, amma ka hana ni tafiya. Ba likita ba ne ya hana ka tafiya, hukuma ce. Kafin likitan ya yi magana, maganar ce ta fara ratso ofis ɗin, kana daga bisani Kofur Bala ya shigo. Idan mutum yana cikin nutsuwa, gashin bakin Kofur Bala yakan iya sa shi yin dariya ta wuni guda, amma idan ranka a ɓace yake, to gashin bakin nasa kan iya sawa ka fashe da kuka. An ce idan an yi mutuwa ba a so ya zo wurin, domin za a iya ƙara samun wata gawar ko kuma gidan mutuwa ya zama wurin dariya. Ya isa dab da teburin likita, ya ja kujera ya zauna sannan ya kalli Yusuf. Faruwar hatsarin da kuka yi yana buƙatar lokacinka sosai. Gaban Yusuf ya faɗi, gaskiya ba shi da lokaci, banda kwanan da ya yi a asibiti kuma ya ƙara wani lokaci. To har tsawon yaushe? Ya tambaya. Ba adadi, Kofur Bala, cewar Kofur Bala. Domin sai abin da ka gani kawai, yanzu ka ɗauka lokacin naka yana nan. Yusuf ya kuma damuwa a fuskarsa. Yallaɓai, zan iya zuwa in ga. Zaka je gida amma ba yanzu ba, Kofur Bala ya ce da shi. A cikin motar da abin da ya faru, ku uku ne kawai kuka rayu, duk ragowar sun mutu. Ku ɗin kuma da kuka rayu, ɗaya ya gudu, har yanzu ba a samo shi ba. Haukacewa ya yi ko kuma guduwa ce ya yi, mu dai muna bincike. Ɗayar kuma 'yar ƙaramar yarinya ce, kai sai kuma kai babba, don haka za mu je ofis da ku. Ya dubi likita, ya mika masa hannu suka yi musabiya. Likita, mun gode kwarai da gaske. Likita ya amsa da ba komai. Kofur Bala ya miƙe tsaye, ya juya ya nufi kofar fita. Zo mu je. Babu musu Yusuf ya bi bayansa yana dogara sanda. Ofishin 'yan sanda. Za mu haɗa ka da ma'aikatanmu, za ku je can garin su Herin ku nemo 'yan uwan mahaifiyarta da sauran danginsu. Cewar Kofur Bala. Yusuf ya zare idanu ya yi ajiyar zuciya. Yallaɓai, ba zan iya zuwa gida ba? Kai, da alama baka jin magana. Na gaya maka za ka je amma ba yanzu ba, in ji Kofur Bala. To masu sauraro, aka ce wai laifin daɗi ƙarewa. Za mu dakata a nan, sai ku saurare mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mu huta lafiya.